alaikum ‘yan uwa da abokan arziki. Jini da jini sai kwata, jini da jini sai kwata, jini da jini sai kwata, jini da jini sai kwata. Ina mahauta suke, ina ‘yan bungara suke, ina mahautanmu na nan cikin Abatua jihar Kano mu suke Najeriya, ina ‘yan Slaughter Port Harcourt suke, ina ‘yan Unko Bagarki suke, ina ‘yan bungara suke. Ina mahauta suke, ina mahautanmu na Najeriya gaba ɗaya, ina mahautanmu na Afirka gaba ɗaya. To da sana'an nama aka san mahauta ni Dumbaru na gaishe ku. Na gaishe ku mahautanmu gaba ɗaya, ina muku fatan alheri. Jini da jini sai kwata, jini da jini sai kwata, ina mahauta suke, ina bungara da suke na gaishe ku. Da sana'an nama aka san mahauta, to mahauta gaba ɗaya da na Kano da na duk na Najeriya gaba ɗaya da mahautan Afirka gaba ɗayan bungaro, na gaishe ku sosai, ina muku fatan alheri. Ina yi wa duk masoya na fatan alheri, to kun gani a cikin jihar Lagos, gani a cikin radio station ɗin Mashallah Babatun da kun ga gaci na zo Najeriya shi mutane da ya za su dinga cewa me zo yi a Lagos. Na zo Nigerian film ne to ina yi wa duk masoya na fatan alheri, ku tsaya mu da addu'a. Allah ya taimake mu yanda za mu fara Nigerian film din nan lafiya mu gama lafiya. Na gaishe da masoya na dinna cikin Agege Lagos da kuma cikin Lagos gaba ɗaya da Najeriya ga duniya gaba ɗaya duk ina gaishe ku masoya na kuma ina muku fatan alheri. I love all my fans. Masoya na jihar Lagos suna ƙara gaishe ku sosai. Masoya na cikin unguwar Agege. To a cikin unguwar Agege ne a cikin railway station ɗin Babatun da Fashala kuma na ce muku Najeriya shi ku na zo to kun ga ina gaishe ku masoya na, ina muku fatan alheri. I love all my fans. Fatan alheri ga masoya na. Akwai ƙasashenmu na Afirka da suke amfani da sefa, gashi wannan dala 5, wannan dala 10, wannan dala 20, wannan dala 40, wannan dala 100 rabin jaka kenan, wannan kuma jaka 1, wannan jaka 2, wannan jaka 5, wannan jaka 10. To kasashen mu na Afirka da suke amfani da wannan sefa, ina muku fatan alheri. Da subscribers ina da viewers ina na YouTube channel ina da Dumbaru a cikin YouTube na muku fatan alheri. Da followers ina da likes ina da viewers ina na TikTok ina @Dumbaru TV fatan alheri. Da followers ina da viewers ina na Instagram ina @official Dumbaru na muku fatan alheri. Da duk masoyana na faɗin duniya gaba ɗaya masu son fina-finai na muku fatan alheri gaba ɗayan ku. Amin.